aikin da kai wa ‘yan Nijar wane ne ya taɓa yi ne? Layin ka guda ne zaki, kai ne zaɓaɓɓen fara kuma kai iko ka samu ka zaɓaɓɓe ya canje ka. Wannan ya yi musu ciwo, ba su so haka nan ba. To da mi ne suka ce wa difa ta waje. Layin da taskiyar wannan da yaki ya kora ta difa ko tulaberi. Na taskiyar ya ziyarce su ya kai kowa garin su sannan ya basu abinci. Wannan ya yi musu ciwo, ba su so haka nan ba. Sun so Nijar ta watse a ce ba su baya iyawa ba su samu ba. Madan zagaya cikin difa mu ga difa Ingila. A gaishe ka gwamnan difa Isa Lamin mai baki. Tarba da kai ma baki Allah shi biya ka amin. Ina lawala maruma uban gayya ta difa Ingila. Allah shi ma albarka kai yakka ta birge. Baki da sai ka taho difa Allah shi biya ku. Musamman Profesa Baba Gana Umar Zulum mun gode gwamnan Borno. Salamu alaikum ‘yan Nijar yaran ku da manya. Muna son kowa ya gane, Nijar guda ce ba biyu ba. Duk wanda ga neman shari, Allah shirye su. In ko ba su sake hali ba, sharin su ya ci su amin. Dan taskar barka difa